Dalilin da na kashe Ummita, wani ɗan Sin ya bada dalilin da ya kashe wata ‘yar Bahaushiya a Najeriya. Abin da ya faru shi ne, wannan ɗan Sin ɗin nan ya daɗe yana zama a Najeriya, kuma har ya kai ga cewa ya koma yana soya da wata yarinya ‘yar Najeriya wanda ake kiranta Ummita. Suna nan suna soyayyensu, kuma ta yadda akan cewa za ta aure shi, sai kuma ana nan ana cikin soyayyen sai ta koma ta je ta auri wani mutum daban. Da ta koma ta auri kuɗi wani mutum daban, da ce ta zanna a can maybe ba ta ji daɗi ba, ko wancan wanda ta aura ba shi da kuɗi, kuma ta ga cewa kuɗin da take samu ba ta samu kamar da ba, sai ta koma sai suka rabu da mijinta. Da suka rabu da mijinta, ta dawo ta ga cewa ɗan Sin ɗin har yanzu ba aure yayi ba, sai ta koma tana soyayya da wannan mutumin ɗan Sin ɗin. Ta koma ta ce mishi akan cewa dalilin da ba ta aure shi da farko ba, Allah ne bai kaddara ba, amma yanzu ta musu alkawari akan cewa za ta aure shi, sai kuma shi ya ji daɗi, kuma yadda da ita, kuma ya ci gaba da kashe mata kuɗi, tana nan tana samun kuɗinta, sai kuma ta koma tana son ta aure wani. Da ta koma tana son ta aure da wani, sai ya samu labarin akan cewa wannan yarinyan fa ita fa yaudaransa take, ba wai tana da niyyar ta aure shi ba ne, a'a ita kawai kuɗinsa ne take so. Shikenan sai shi kuma ransa ya ɓaci, sai ya ayyana shi a zuciyarta, ya ce gaskiya ni ba zan bar wannan yarinyan ta sake wani aure ba, kuma tunda ina son ta da gaske. Sai ya koma ya je tunanin sa, shi dan ya wuce masa gaba, sai ya koma sai ya ce to na san abin da zan yi. Ya koma gidansu ya je ya samu garu, sai ya tsallaka garin gidansu ya shiga gidansu da wani katon wuka. Da ya shiga gidansu da wannan katon wukan nan, sai ya je ya same ta ya caka mata su ɗaya, ya kara mata. Shikenan kuma sai waman tana ihu, mutanen anguwa suka zo suka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Amma kuma kafin ta tafi asibiti, sai Allah ya mata cikawa, sai ta rasu. To shi ne dalilin da wannan ɗan Chinese ɗin ne ya kashe wannan yarinyar Najeriya. In ba talauci ba, me zai haɗa ‘yan Najeriya kuma da ɗan Sin? Kuma in ba dai kwaɗayin mata ba, me zai kai ran Najeriya ta je tana soyayya da mutumin da al'adansu ba ɗaya ba, addininsu ba ɗaya ba, ba abin da ya haɗa su, dubi ga bai santa ba, bata san shi ba. Duk ma yawan mazan da suke Najeriya, ta bi ta zagaye, ta ga bata ga wanda za ta zanna ta dinga kwashe masa kuɗi ko ta dinga yaudaransa ba, sai ɗan Sin. To gashi dai abin da ya faru. To ya kamata a ce matan Hausawa su yi haddara, su kiyaye rayuwansu, su je in suna son namiji su so shi don Allah, in kuma ba sa son shi don Allah su bar shi. Ba amfanin mace ta je tana yaudarar namiji, tana min namiji ya kashe mata kuɗi, sannan kuma daga bisani ta koma ta je ta aure wani daban. Ba amfanin yaudara, don ba kowa yake gane yaudara ba. Ko da ma bai kashe ta, wasu sai a musu sihiri, in aka musu sihiri kuma sai kaga su ta neman auren ba su samu ba. To shi ne dalilin da wannan ‘yar yarinya mai shekara 23 ta rasa rayuwanta, domin ta koma tana soyayya da mutumin da ta yaudare shi. Me za ku faɗa kan maganar Ummita da kuma yanda wannan ɗan Sin ya kashe wannan yarinyar?